kai na da ko can a baya mulkin sojoji har fagen siyasa na yanzu kafi su tun da bayo kamar kama waya kasa yan maza gudu su tare ka ko za su kai dubo ya ilahu zai baka nasara wallahi kafi su gaskiya sanan fa kafi su tausayi mulkin ka adalci kari jajircece wace muje adalin mutum ba shi fadu yan maza su bar ja da kai zulum farfesa baba gana zulum ko wace re kashi za ya sha wuya Allah ya kare ka jaruli komai ya same ka bumbani kun ga masu aiki da hankali wanda yafi aiki da lokaci farfesa baba gana zulum ayyukan ka bai dai da jahili wallahi ka ajje tarihi a gwamnoni na Najeriya baba gana zulum dai ka shanguya an kai mayan hare kuma daban-daban farfesa baba gana zulum wani harin fa sai da ya kai